farin wata, oh farin wata, farin wata, oh farin wata. Da kunnuwa kici ne na so. Ashe duk irin abin da nake gaya wa mutane kenan a banza ita ne. Irin wutar da nake tsoro kar ta kama a cikin gidan mutane ita ce ta kama a cikin gidana. A gidana a samu ɗan da zai yi wa wacce mace ciki. Abba ba haka bane, wallahi kawai sharrin magauta ne, amma ko kaɗan ba haka bane. Kai mu shiru da Allah. Dama duk abin da za a faɗa kai da uwarka sai kun koma bayan Alhamis. Ku tsaya ku ji abin da zan gaya muku. Wallahi sun matallahi idan abin da ake zargi akan Alhamis ya tabbata duk sai na kore ku kun ba mun gidana. Domin kafin in auri uwarku ni kaɗai nake, don haka in na kore ku babu abin da zai sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah umma ku yi haƙuri, wallahi idan ba ku yi haƙuri mutuwa zan. Dan Allah umma idan ba ku yafe min ba zan mutu wallahi mutuwa zan. Dan Allah. What? Za ki mutu? Kin san da mutuwa? Kika je kika aikata wannan stupidity? Mutu what? You are idiot. Kin san da mutuwa kika je kika yi abin da kika aikata? You know you are dying? Wallahi kika mun amai anan. Sai na harbe ki, you bloody idiot. Da ke kaga ta gama riga? Ai kawai ka ɗau mataki tun kan ta ya gama wando a jama'a. To shi kenan ke ina tare irin abubuwan da ke a garin saboda ana ce miki ta babban yaro mai babban mashi mai babbar yarinya. Babban yaro ta babban yaro me damuwanka? Abin da nake so da kai idan ku ga ina abiya da ni da babban yarinya ha gane ku ba na so kowa ya sa mani baki. Haba babban yaro ko da yaushe ku ta hayaniya ta kan kudin abinci. Ni ma na ji labarin an ce kai ma neman ta kake. Wallahi babban yarinya ta fi karfin ku. Maganan nan da kuke mai gaskiya inda karatu ne ma ya kamata a ce ya haddace. Dubu shida kuna. To in kin san ma namiji zaki haifa ko wajen aihuwa kina gan namiji wallahi ki saka baki matse shi. Ai mu kan bana gwamnati ko ta bangaren mangwaro wallahi da amfanin gona alhamdulillah. A dai samu a biya bashin 500. Fitan da nake hajiya in na kwanta da daddare in na tashi da san kullum tashi nake da wannan gaba. Ai billahi ina gaya miki in kin san ma namiji zaki aiho to ki san yadda zaki da ki dan ko namijin ya mutu ko ki mutu babu ruwana in zaki haifi mace ki haifi mace. Dogon kara matsalolinka ni ban taba ganin mai irin matsalolinka ba yanzu saura kai kadai kenan a gida. Ba zan biya 500 din ba duk mai so ya zo ya karba. Gana a gidana kuma gidan haya ne. Allah baka hakuri. Amma in ya bani ki kwace. Matsani waye jahili? Ga kai na. Waye jahili? Wallahi kar ki bata min rai. Wallahi wallahi da Ki ba ganin kina da ciki. To dai ina da. Wallahi in na san namiji za a haifa a cikin nan idan ban buga aure ki da ke ba. Rashin hakurin ka ke sa ka je ka ci bashin wannan ka ci na wannan ka ci na wannan gobe na ganin wanda zaka karba. Gaskiya mai gida kake da raina ya kwace kana nufi daga ne har dan mu mutu. To fita mana in ma kun mutu ai aka cin auruwata. Mai wace dai mahaukaci ne. Ai canji idan baka ci ka koshi ba komi aka ga mutum yana yi ni ban ga laifin mai. Ana ce mutane mu a maka Da wace yare kenan? turanci Ni da mu. mu a maka kenan to an rasa wanda zai su suke masarar Ishiru.
shiru Salma. Wannan gaskiya ne. Wato yan zamani kenan ko? Wannan shine mai sunan na. Wannan ne mai sunan na. Ka gani wannan abokin nan namu kowa ya mu ma gaba ɗaya na tsaye shi idan muka zauna wajen sana'a mu ma sai mutane su ka wasu idan ya zo gurin mu wai ya kake gani zamu wannan to ai ya ga maka ba ni abu da kaji saboda ba shi na nuna mun da karin tare ba ni ba shi ba masallaci na gan shi ya zo zan ita ce Salamu alaikum. Abokanai na ya aka ne abokanai na idan ka sani ka san ni ma ina da aiki sai an ji wa mu a da masallaci yo Allah dubiya ina zaki da mu ne haka wannan rayuwa wannan irin bala'i ne na cika irin wannan bala'i haka duk inda na cika kowa gudu na yake kan ba wa ƙaryar rayuwa abokanai na ma gudu na suke wannan irin bakin jini ne kawai zan tattara kaya na ce tafi gida a cikin taro wannan baba ya tara marmara zai kai iko wannan yayi shi ke ba mu matsala idan ruwa ya sauka tare da zamana sai ka kammala komai kafin ruwa ya sauka Allah ka ba mu damuna mai albarka gashi nan dai a hankali duk na gyara ko'ina wayo Allah ɗanin yaro kawai tsirarta faɗuwarta a ce yaro ba za ka yi komai ba sai dai yawon banza kullum ni kenan a gona ni kaɗai kamar ban da kowa kenan irin yaro Allah ya bani ne Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Baba. Daga ina kake? Baba ai lamarin kawai su abu. Ai kullum abin da ka iya faɗa min kenan sai ka bar ni kaɗai in ta wahala zuwa gona. Komai ba za ka zo ka taya ni ba sai dai ka tafi kai ta garari a titi zanne da ka zo ka ce komai sai wahala ga ta a cikin gari. Wahala ga ta a cikin gida ga ta a waje. Ta menene wahalar? Na yau daban na gobe daban na jibi daban. Ni ka haife ni ɗanka ni ka haife ni. I zaman to baka haifi farin jini na ba. A rayuwata duk inda na shiga duk inda na fita sai dai kaga ana guduna ana watsewa ana bari na ba da abokanai ba ga abokanai ba ga yan uwa ba ga yan gari ba ga mutanen unguwa ba. Abdul wannan irin rayuwa ne muke ciki. Bari ka ji ba zan gaji da gaya ma hakuri ba. Ita wannan duniyar da kake gani in ma ka ce ba za ka haƙura ba za ka sa kanka ne a wahala me yasa ka gani na kiyaye cikin garin ai ni ma saboda kada in je in ga abin da raina ya ɓaci isa na gwamnati kullum ina gona in ba ni nan da safe ina nan da yamma wannan irin rayuwa abin da raina zai ɓaci ne wannan irin rayuwa ne muke ciki ta me kuma na rasa uwata sai kai kaɗai ya rage mu a rayuwar duniya ya zamanto ni da kai fa baka ga arziki na ba baka ga amfanin rayuwa na ba ya zamanto kullum rayuwar mu a jeji za ta kare ya zama to ina dawo gida ba da gurin hutu ba da gurin hutu ba da gurin sakewa ba da abokanan mu'amala ba da abokanan shawara sai zaman to ina zo cikin su ma watsewa ake ba abin da baya magani ko kuma a ringa nuna ina zama kaman mujiya to yanzu dai me kake so me ka yanke ni kawai abin da na yanke a kaina abin da za mu ɗauka mu dangana mu yi haƙuri da junanmu i zaman to kawai kai ka zauna a nan ka kula da harkar noma ni zaman to tafi gari mu gani abin da Allah zai mana kamun wani lokaci. Ba zan gaji da gaya ma ba ka zama mai haƙuri domin Allah yana son mutum mai haƙuri. Idan kai haƙuri sai Allah ya kiyaye maka wasu abubuwan in ka kiyaye Allah ya kiyaye ka. Amma in ka ce zaka damu kanka wannan rayuwar sai dai kai kanka kabari ka shiga kamar. To kullun na zama mai bakin jini ne? Kullun na zama mai bakin jini. To me kake so ka gaya min yanzu? Kana so ka ce ni ne na goga ma koko ni ne na shafa ma bakin jinin ko me kake so ka faɗa? Me kake so to ka gaya mu? To wannan irin rayuwa ne. Yanzu mun ba ka da abokin zama, ba ka da dan uwan zama, saboda kowa gudun ka yake. Kullum kowa gudun ka yake. Na yau daban na gobe daban na jibi daban. Saboda zaman to kawai jikin ka ma ya zaman to gudun ka ake kamar kana wari. To ni dai ba zan gaji da baka shawara kai hakuri ba, amma zan baka izini a matsayin ka na ɗa. In ka ga kana da wata shawarar da zaka je yanke wa kanka kana da ikon kai haka din amma ni dai a matsayina na mahaifinka hakuri zake baka ka zama mai hakuri idan ka zama mai hakuri Allah ma ya faɗa yana tare da masu hakuri
amma kuma a matsayinka na ɗa ba zan shiga rayuwarka ba ka je ka yi tunani mai kyau. To baba kawai ko rayuwar mu za ta dore a haka ne? Ba lalle. Kullum za ta dore a haka. Amma ba abin da hakuri bai magance ba ko. Idan kai hakuri Allah yana son masu hakuri. Idan ka kyautata Allah na son masu kyautatawa. Shi ma da kansa ya ce tashi in taimake ka. Shi ne na ga cewar kawai abin ba zai yi ba kawai gwara in tashi. In Allah zai ikon zai taimake ni zai taimake ni. In kuma zai a haka rayuwa ta za ta tafi Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alheri. Wannan lamari da ake irin rayuwa. Kai. Ka ga ma hanyar mata kace min ni ban san ma ina zan ba. Ikon Allah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. Yaro lafiya daga ina kake haka? Lafiya na wallahi. Ina gajiya. Daga ina zuwa ina haka? Wallahi daga gona nake baba. Ni ma nan daga gonan nake. Lafiya kake zaune a? Na yo kaya ne in gaya maka ga nauyin tsaya na ce to bari in zo na an huta zan kai cikin gari. Ko baba lafiya na ganka da kaya haka ba? Kayan ne dan cefanan ne dan abin da na yi a gona zan je in kai cikin gari in sayar. Dan a samu abin sawa. To ai yanzu ka huta mu je kama maka kai ma baki. Anya yaro zaka iya dauka wannan kayan fa? Allah zan iya ba zan jama ba. To anya yaro zaka iya wannan kayan fa akwai nauyi. Allah ya ta. To kama. Allah ya ta. Zaka iya ko yaro? Mu je baba zan iya mu je. Baba daga haka kake zuwa gona? Wallahi to yaro ya za a yi? Baba ya kamata ka hakura da zuwa gona. Da ka bari yanzu a yi maka abu gwara kai ka naki. Allah ya fi. Ya zaga. To abin sai a hankali. Baba na ne yana can gida gida. Ni ce ko baka gaji ba? A na wani gangaje ni da hali ma ai da hin karisa da kai. A'a yaro dawo daga nan dawo daga nan. Ba mun zo bakin hanya ba? Mun zo bakin hanya. Dawo daga nan. Nan kuma? Sauke mu. Yawwa yaro. Na gode aka maka albarka. Ka fito? Yaro. Ka taimaka. Yaro dama kai dan ƙauyen nan ne? Wallahi dan ƙauyen nan ne ba. Allahu akbar. Wallahi ikon Allah. Dan cikin ƙauyen nan ne. To ni ma dattijan ne yana gida. Allahu shine na zo kula in gyaggyara amfanin gona saboda yanayi ya juyo. Ina so in hore ka da abu biyu. Ka zama mai rike amana ka zama mai ka ji ko kuma in Allah ya da yaro in Allah ya da ka gama da duniya lafiya abin da zan je in shiga cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un innahu sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wannan ba Allah ya bace inna lillahi koyo assalamu alaikum ya wai kai me haka ne wai ba mu maka gargadi ne ba ina ruwanka da mu wai ne yasa wai ina ruwan mu da bari ko ka zauna ko kar ka zauna ma wajibi ko ka zauna na kar ka zauna Allah ya sa abin da zamu yi abin da ya fice ne ke ka duba sallama ma ya zama bala'i saboda kawai labar rayuwa an tsane ka a gari sallama zai yi da mutane karshe abokanai na abin ya kakara to tunda haka ne ma tunda haka ne rayuwar ta kasance da haka gwarin yi kaura tunda annabi ya yi kaura daga Makka zuwa Madina ni ma sai yi kaura daga kauyen mu zuwa Lagos dama kowa in ya tashi zai ga yake tafiya rayuwarsa to ni ma can zan kada abinda Allah ya yi annabi sai ce to ba da ma Allah ya ba kowa ya ja da bugi ta ya za a yi gwarin tafi cikin gari ko tafi Lagos in na tafi Lagos nan zan samu abin ba a rika gwarin fito daga ƙauyen mu tafi neman abu a kan me duk inda ka je wata ya ake kamar na zama mujiya ikon Allah na duba kaga ma ba mota gwarin bari yi gaba ko in je tasha na samu mota ya zan yi lallabawa zan yi Aja, kita tira da kayan nan cikin lalle. Wallahi ina ne na. Wow, abin shariki.
Duka buri na ya cika. Wallahi buri na ya cika. Saboda haka yanzu kin ga maganar alƙawarin nan da ne kin ga babu matsala kenan ni ko mun. Sun gode Allah. Yes, ne. Alhaji Baitul Dai. Alhaji Baitul Dai. Ai ina can jama'a ko ina sai Alhaji wani zai na ce to mun ci nasara. Da mun ci ai in ga maka Abubakar abin da ya burge ni ma. Aha. Hello, doctor. Okay, kana office ne? To bari ba sai ka tura ambulance ka bari zan sa direba ya dauko shi sai ya kawo shi asibiti. Yaron na min ne bai jin daɗi. Okay. Sanu. Abu? Na'am. Aminu bai da lafiya. Aminu bai da lafiya. Amma kuma magana alƙawarin da ne maka. Na maganar gida. Ai alƙawari ya cike. Kaga dole ba ka wannan. Saboda haka hajiya. Wannan gidan. Da nayi ma Habu alƙawari. To kin ga Allah ka wara nan yau zai koma wannan gida gaba da sai ya tattara iyalan shi duk gaba da su koma can. Alhamdulillah Habu dai murna ne. To hajiya abinda baka taba yi ba aka ce kai. Alhamdulillah. Da gode. Saboda haka kira direba. Sai a kira direba. Bismillah. Direba. Kuma saboda haka ni yanzu ke akwai wasu mutum da da excellence. Saboda kuma mutum dai sai kira na. To alhamdulillah. bacci ba kuma ni na wajen taken rage ba abin da na kama yau wani irin abu da rayuwa irin wannan na yi bacci na tashi na biyu kuma ban samu abin da zan ci ba ita kwamma ya ki samuwa. Wayo Allah na ba ni da tafiya a cikin yanayin halin da nake ciki a nan gurin zan kwanta mu huta kafin wani lokacin gani abin da Allah ya yi. Kar kuma dawakin su yi su kauce.
yaro karka tsorata karka tsorata yaro ita ko baka gane ni bane ban gane ka ba yaro ka manta wani lokaci a can wani ƙauye yaro na taho da kaya ka taimaka mini da raka na baki kai ne yaro kai ne yaro shi sa na ce maka da ci da bai ka haka ne da su ai ban tambaye ka mai ka haka ne da ba yaro ka tambaye ni mai ka ne da su ai mu duk isna wata halitta ta yaro duk duniyar nan ba inda ba masa kai ne kai ne malam to yaro me kawo ka nan gurin na ganka ga ka a kasuwa ga wani abinci kana ci ga ka a kwance abinci kana bacci me ka ka nan gurin wallahi ka shiga wani hali ne ko lokacin da ka gani a cikin wani hali ne yaro wani irin hali halin rayuwar da na kasance irin bakin jinin da na kasance cikin shi a cikin duniya. Allahu akbar. Shine kasancewar ka zo ka same ni a wannan matakin da ka ganda ciki. Ba da shi ne kake cin wannan abinci? Yaro wannan abinci ai ba da shi. Bara a kawo maka abinci. Yaro. Lokaci. Sai tukunna ka ci sai gani abu sai ya matsala kan sanu shi nan dai mutum Allah ni dai na taso a ƙauyen duk inda na zagayo in na shigo cikin taron jama'a dare a aiki ake bari ba a so na ba a san rayuwata da babana ma kasancewar shi da ni da shi ba kasancewar halaƙar zaman mu ake a so a ƙauyen ba. Yaro ungwana. Yaro sanu ga ruwan. Haji ko?